Assalamu alaikum rahmatullah. A daidai wannan lokaci ina farin cikin gabatar muku da Alhaji Rufai Dan Maje. Ku kasance da mu domin jin abin da za mu tattauna da shi. Wani irin nasarori gwamnatin ƙasa ta samu da na jihohi da na ƙananan hukumomi a daidai wannan lokaci. Alhamdulillah, daga lokacin da aka ba mu yanci zuwa yanzu an samu ci gaba matuka wajen samu da mutane ilimi. Mutane akasari da can mutane da su a cikin mutane waɗanda suka iya karatu da rubutu ba su da yawa a cikin mutane, amma yanzu kusan akasarin mutane suna iya karatu suna iya rubutu. Wannan abu an ci gaba matuka ta nan bangaren, amma in ka duba bangarori da dama muna da kasu kwarai da gaske. Kamar kowane bangare in ka ɗauko mun shi zan kawo hujjar da za ta ce wannan abin ba a ci gaba, domin shekara 60 ake magana ba. In ka auna mu da kasashen da suka ci gaba kamar su India, ta kusan tare aka ba mu yancin kai, amma me ba sa yanzu mutanen garin yanzu India suke tafiya neman magani. Har ka kere muna kallon India suna kere ko ba ma ji ko magani yanzu ma a kamu da India kusan tare aka ba mu yancin kai da su ko. Saboda in ka duba bangaren da yake yau da gobe karatu da rubutu, wannan alhamdulillah mutane sun iya karatu sun iya rubutu. Wato shi ma a iya sashi a cikin ci gaba. Ci gaba ne wana, tunda da yawa mutane yanzu sun iya, gashi na kana gani ana rubutu mara ma ma'ana, amma ilimin ne sun samu ilimi ba su da saiti. Nan ma ai barna ce ta ilimin. Da ilimin ya saita su da ba su yi wannan abubuwan, da mutane sun gane wannan ilimin amfani ake da shi a ciyar da mutane gaba, ko amfani da shi ake da shi a kaza, aka ga da ba a samu wannan nakasan ba. Domin duk wanda yake iya rubutu ya karatu ai koya masa akai. Malamin da ya koya mai ba ya tarbiyar rubutun yadda zai sarrafa shi magana mai ma'ana yadda mutane za su amfani. So da haka duk inda ka ga mutane, duk inda wata ƙasa da ta samu ta duniya tushenta bangaren ilimi ne ce da ita gaba inda take. Amma Najeriya muna da nakasu. In ka ji su jagororin ilimin in ka ji suna wani motsi akan biyan bukatar su ne kawai, amma baka taba jin wata university yau ta zo ta yi yajin aiki akan gwamnati ta ki bada wani abu da za ta yi mutane ƙasa su amfana ba. Duk ci gaban da ake samu a ƙasashen da duniya daga university ne, amma mu daga Najeriya jira suke shugaban kasa ko gwamna ya kirkire wani abu ya ce musu su zo su, maimakon su ne za su kirkire su ce yau su nufi gwamnati da shi in ta ƙi su mata yajin aiki, amma ka ji suna yajin aiki akan wata biyan bukatar su ce. Wato ka tabo inda misali yake mana kaikayi bangaren kere-kere, wato kimiyya da fasaha. Da a jami'a ke koyi ilimi na kimiyya da fasaha. Ba ka ganin cewar duk an yi karance-karance da na ilimi wanda zai sa a kera jirgi, a kera mota, a hanyar jirgin kasa abin nan. Ina aka a Najeriya? A Najeriya waye? Ai ta kare an ce ana buki a gidan kwai gani a kasa. Wani dan Najeriya ne yau aka ce yau gashi har yanzu nan kwanan nan da zai dauko yan ina ne za su zo su mana aikin jirgin kasa. Ko wataƙila ma daga Indiya ne. Indiya nan tare ka ba mu yancin kai da su, amma yau suna iya komai. Yan cokali ba iya, ba wata university ta taɓa yin cokali dan Najeriya. In kana son cokali mai kyau sai dan Japan, sai daga Japan. Yawan university to in akwai wata university da zo ta digi kirji ta ce yau ta taɓa yin cokali a Najeriya, an kaji suna hayaniyar su kurin biyan bukatar su kenan. Mu na rasa dalili, wai su ba su san ma, ga nake ma an ce nan ne inda tushen ilimi yake. To wai shin ba su fahimci cewa ga ma irin nauyin da yake kansu ba ne? Kullum shugabanni suke kallon laifuffukan su, ba su da wani abu sai wahal da yara da giggin da yara matsalolin da za su kasa mayin karatu. Sun giggin da ya shar'o'i su ce da ba iri kaza, su ce dan talaka dai yanzu sun hana shi yin karatun. Maimakon su hura gwamnati wuta ta gyara tsarin yadda abin za a amfane shi, a maimakon haka sai dan talaka suke wahalarwa, kuma akasarin su yayin talaka ne. Sun kashe kasar, ba wani shugaba ne ya kashe kasa ba, universities ne suka kashe wani kasa, domin su ne tushen ci gaba kowace kasa a duniya. Su suke tunkarar shugabanni da abubuwan da suke na ci gaba, kuma shugabanni su in sun kisi musu bore. Amma mu nan ba ta bore akan wani abu sai biyan bukatar su, da su da yayansu ko ba sa karatu anan. Mun ga gani ko kwanaki na gani yayan wani da yayan wani manya-manya na university ba kasan da suke karatu ba. Saboda haka san cewa su abin da suke rena ba mai kyau bane kenan. Ina mafita? Mafita mutane su haɗe kansu su nuna musu kuskurensu. Mutane ta yaya? Mutanen gari. A kungiyance ko a ɗaiɗaiku? Ko ɗaiɗaikun da kunya, ni ba gashi na faɗa ba?
idan ma mutane suna jin tsoro wallahi akwai lokacin da ne zan kai su kara akan jarabawa da yara suke yi, sai su idan mutum 10 za su dauka sai su sai da abin mutum 100, kuma idan mutum 90 suka ci su zubar da su, kuma shekara mai zuwa sai yaro ya canza, wanda kirki haka kudin zai je wannan jarabawa da suke gingin ta masa su ce kaza su ce kaza su ce kaza. Banda Najeriya duk duniya ba irin inda ake yin wannan. Akwai kungiyoyi da suka dauki nauyin dalibai na maka ganin yana da ragewa. Yo mutum da za su dauka za su sun isa su biya bukatun kishiyar da take Najeriya ne. Wata kungiya ko kungiya za ta dauka yara ta biya musu bukata ne? Ai ba zai yi ba. Sai dai ka biya mutum kwaya kana kallo fa yanda ake rayuwar nan. University za ka je sai mutum 1000 ka za su zo su ce suna bukata. To amma yau baka taba jin wata university ta zo ta yajin aiki akan a kara mata ajujuwa yawa yara kaɗan, ko ka taba ji? Ku taba ji? Ba jama'a da labarai ne ko taba jin wata university a Najeriya ta fito tana rigima ko ta mobilizing yaranta sun fito suna wata zanga-zanga akan gwamnati ta ki ta kara musu ajujuwa ko ta kara yawan malamai? Da irin tetfon ɗin da suke ta gine-ginen jami'a su suka nema, ba gwamnatin bace take yi akan kanta don ta inganta abu. Ai kama kungiya ce da ake gani tana samun tallafi ta kowane bangare. To ai ba su ne suka nema ba, ai gwamnatin ce take cewa a je ai. Abin da ake so su ne mu abin da muke kallon abin shine shugabanni na university su ne mutanen da suke kawo ci gaba a ƙasa. Bangaren harkar noma, bangaren harkar kere-kere, kai ni su nake zargi ma har bangaren shugabanci, domin su suke samar da shugabannin. Da san ba shugabannin tarbiya sahihiyar tarbiya billahi zai da mu samu kanmu akan wannan matsayin da muke ba. Wata university yau ta ji cewa wani product nata dan da tare na yayi wani abu na rashin kunya na rashin kyautawa, ta zo ta tara magana ta mutane ta ce ta janye certificate din ta bashi. Ka taba ji? Ba su suka rene shi ba, su suka koya mai duk barnar da shugaba yake university ya koya masa. Ko ba haka bane? In ba sai karatu ta bashi labe. Karatu? ya ilimi. Heredity and environment will determine what the possible limit of an accomplishment any individual will become in any given situation. Masu za su so su ji da Hausa. Da gado da yanayin da mutum ya samu kansa na mahalli ko na wuri shine yake haifar da yadda mutum ya samu kansa a rayuwa. Kuma mu daga bayan abin da muka gada na iyayenmu, idan ka fito daga nan na biyu abin da zai dora ka a turba ta ƙarshe shine makaranta. Makaranta ce take tarbiyyantar da kai irin din rayuwar da ka samu kanka. Ko ba su ne suke baka certificate cewa ai kai ka bar makaranta ba, ko kuma kai mutum ne mai kwazo gashi ka ci kaza ko watakila ma a cikin abin da ka ci har da tsarin mulki, kuma wanda ya ci wannan ya zo ya shugabanci mutane kuka zo kuka yana yin abin da bai dace ba, ai kamata su ɗau mataki ya ce ai wannan mu muka rene shi, kamata a yi mu tara jama'a mu janye certificate ɗinmu, gobe wani ɗalibin makarantar zai wani abin rashin kyauta. So da haka su manyan makarantu su ne iyayen al'umma, amma na fahimci har yanzu ba su fahimci haka ba. Ai da yawa mutane ma hankalinsu baya kai, ai a kasar mutane ga hankalinsu ma baya kan cewa university ce take da wani wata rawa da take bayarwa wajen ci gaban al'umma. Da yawa mutane hankalinsu ba, da yawanci an yi magana ga an ce shugabanni, gwamna ko shugaban kasa su ake tunanin su zo da tsarin yadda za a yi rayuwa. Bayan waɗannan su ne suke samar da gwamna da shugaban kasa, su suke samar da gwamna, su suke samar da shugaban kasa, amma an ka kula su sun ƙi su haɗe kansu su fito da abubuwan da za a yi wanda zai ciyar da Najeriya gaba. Tsawon shekarun nan su ni da wani na da yake da dogon tunani su muke zarga da lalata Najeriya, su muke zarga da kawo koma baya da na kaso harkar ilimi a Najeriya. Amma ka kula an ci gaba, mutane suna iya karatu suna iya rubutu. Yau da an ji wata university ta ƙara ta zo ta ce lallai ita kaza, ko wata university ta da kirji ta ce yau ga maganin malaria ma, ko Najeriya a yi doka shi za a yi amfani da shi, ko ta nan zan fara ganin cewa aikin su yana kyau. Ko kuma mu ga yau wata university ta da kirji
ta ce yau ga ka ganin malaria ba kashe mutane take ba ba mu da university ne da take da likitoci menene ya hana a samar da irin waɗannan a ce yau ga magani na malaria da kai university ta Najeriya ta samar da shi ba da daina shi ba ka taba ji an fito an wannan ko kuma ka mafita kawai mutane su fahimci cewa waɗanda ya kamata su ciyar da Najeriya gaba madabi'un nan ne manyan masana ne ya kamata su fitar da yadda za jadawalin da za a gudanar da Najeriya ko shugabannin ai gurin suke neman shawarwari na gudanarwa ko shugabannin su suke zuwa su dauko ba su suke dauko bane su saka a madafan iko su taimaka musu a ci gaba amma da ke su ba su da sha'awar ci gaba haka nan sai kowane shawarar da zai ba shugaba ta biyan bukatarsa ce kawai. Idan muka kalli shugabannin baya sun yi kokari ganin an gina wannan ilimi wani shawara za a ci gaba da bawa 'yan baya ko kuma su wanda suke musamman wa'annan masana dangane da a dawo kan turba domin a gina wannan ilimi. Suna da shugabannin da suka gabata Allah saka musu da alheri, su ma malaman da suka gabata Allah saka musu da alheri, Allah saka musu da alheri, su ma Allah saka musu da alheri. Domin su suka kawo Najeriya wannan matsayin da ake kai a yanzu, ko su suka kawo Najeriya matsayin da ake kai. Inda an kafu da me aka ce da Najeriya gaba aka ce da gira ne da auduga ko da kaga ba wani abu ne, amma saboda mutanen suna da saiti, yanzu ilimin ma na kasa yake kawo mana, domin kullum ka bude kafafen yada labarai banda zagin shugabanni ba abinda suke kudi da kai da kokarin ka sai wani ya soke ka. An fi korewa a sukan ma shugabanni a dadin ka dauko abu mai kyau, masu ilimin su za su zo su yi ma rubutu su gurguza ka su kai kasa. amma da muna tarbiya muna da kishi, mutanen mu da mun zo mun gani kawai bi ne ba mi ba mun ki bi mu yanzu saboda wannan sun ma malaman wannan ina na jami'a. to ashe da gama da kana matsalar take, kar ka dauki wani shugaba, kar ka dauki wani waye dama daga su sai mutanen gari, su kuma mutanen gari dama su ma dama hankalin su baya kai, ba san ma me yake faruwa ba. amma a zahiri ni har ga Allah waɗanda suka kawo koma baya a Najeriya malamai ne na jami'o'i, su suke samar da shugabanni, su suke samar da kirkire-kirkire, su ne suke kawo cigaba kowace ƙasa a duniya. Alhamdulillah ina wa shugabanni fatan alheri, Allah ya taya su ruku, Allah ya taya musu jagoranci, Allah ya sa mu gama lafiya, kuma ina addu'a Allah ya ba mu talakawa na gai. Su ko malaman jami'a da muke magana, Allah ya waiwo da hankalin su sani cewa akwai nauyi a kansu, su sauke shi. Idan har Allah ya ba mu shugaba daman nagari ne, duk shugaban da muka ɗauko shi daga cikin mutane muka ce shi zai jagorance mu to nagari ne, haka ne, tunda zaɓo shi aka yi a cikin mutane nagari ne dama. Duk kuma talaka da suka ba da haɗin kai sai mu ce Allah ya shirye su, Allah ya shirye da su hanya mai dai su ga cewa wane su ne suka cancanci jagorance su. Su koma da majami'a Allah ya sa su fahimci cewa haƙƙin ciyar da ƙasar nan gaba a hannun su yake. Su suke tarbiyyantar da yara, su suke samar da shugabanni, kuma su ɗau mataki yau ko a ina mutum yake yau suka ga cewa ya aikata abin da bai dace ba, yau su tara jami'oi su kafa hujja cewa wane ya zuba mana da mutunci, an ba shi mukami ya yi zalunci ko ya cuci mutane, ba haka muka kowa mai ba a jami'a, saboda sakamakon wannan abin da ya mun kwace certificate din da muka ba shi. Dokar jami'a wai ta ba da wannan dama. Shawara da ba su, in ba ta ba su saka dan a tona lafiya. Aiwa ta sa mun kimi koyi da yanda waɗancan bayan Allah suka yi mana ba. Amma duk wanda ya taso ya samu tarbiyya ta gari a gurin shugaban da suka bata, duk wanda ya taso ka tambaya ka ji, duk wanda ya san wani malami tun daga malamin firamare har na jami'a uba ake kallonsa. Duk wanda ya karatu a baya zai gaya ma malamin tun daga malamin firamare har malamin jami'a kallon uba yake masa. Yanzu ba wannan ku je ku bincika, yanzu ba me kike ganin ya jawo haka? son zuciya da kwaɗayi
amma kamar kuma malaman firamare kun taka rawa wajen haifar da irin waɗannan abubuwa tunda kankanta ake kawo muku yara. To kai ka dauko professor kai shi ajin firamare ka ce koya musu gani zai iya. To abin da in dai kana so shi mai ilimi ne ko professor mai ilimi ne ko to ka dauko shi kai shi ajin firamare na aji 1 ko 2 ko ka ce koya musu wallahi ba zai mutu 30 a ciki ba zai iya ba. Ayin akwai ma waɗanda suke wani abu to ai wannan dan karatun da aka samu duk mutanen da na gaya ma sun ci gaba da ina suka samu wannan ci gaba a sun je jami'a ne na gaya ma kowa yanzu aka sarar mutane suna iya karatu da rubutu a jami'a suka kuwa mutum ne suka je jami'a amma kusan kowa yana iya karatu yana rubutu to ba haka kaga da kasan ne malamin firamare ne da na sakandare su suka kai shi wannan matsayi. To amma baka ganin kamar sai an gyara daga cikin kasan sannan kafin a je ai kasa me matsalar kasa ne tunda ai suna shekara 6-7 ake kama duk inda ka kai gare nan yaro in ka je university sun lalata shi. To ina mafita gyara wannan tarbiyya? Mafita iyaye su gane cewa a university ana lalata iyayen su. Lalata wacce kwarai kwa suna idan ma yaro yana da tarbiyya in ya je can za ga kishin kasa ya fita da karansa kishin unguwarsu ya fita da karansa maimakon ya koyo wasu abubuwa sai ya koyo yadda zai more rayuwa yadda zai zama shugaba yadda zai zama yana da ya samu mota yadda zai zama yana da babban gida yadda zai zama yana kaza ko bai da sana'a bai da tsari abinda zai koya kenan so haka dole in ka bashi dukiyar gwamnati ya ci amma da a ce jami'o'inmu suna tarbiyyantar da mutane yadda ya kamata wallahi da ba a samu yadda ake samu ba yanzu domin mu abinda muke kalla su ne tushe na samar da ci gaba a kowace ƙasa a duniya duk ƙasar da ta ci gaba a duniya universities sun ne suka samar da wannan mu me yasa nan ba sa yi ne kuma kun fadi in kun ce kan to shikenan kan fada amma ka sani ko cokali ba a yi a Najeriya ko ana yi akwai cokali dan Najeriya akwai mana amma ba su ba daga jami'a ka same shi ba amma dai ana yi akan ba wani kamfani ga su nan da yawa a ce gaba da misali ni ko na ga ma cokali na dan Japan ne daga Japan aka kama cokali kuma wallahi da dan Najeriya ba zan sai dan Japan ba ko so haka abinda za a yi mu fada tunanin mu su waɗanda alhakin ciyar da ƙasa gaba yana hannun jami'o'i baya hannun shugabanni jami'o'i su dana rigima akan biyan bukatar kansu su ringa tunanin abubuwan da su kawo ci gaba a ƙasa suna tunkarar shugabanni da su sai su yi bore akan haka amma ba su dinga bore akan allowance din su ba su dinga kullun kajajin aiki akan kaza biyan bukatar kansu ba kan biyan bukatar talaka ba kan biyan bukatar ci gaban ƙasa ba ban taba jin ko Guyundu University ta zo ta ce yau tana neman a samu mata da kayan aikin da za ta hada jirgin sama ko jirgin ƙasa shugabanni sun hana ko kuma wata university ta ce a'a tana neman tallafin da za ta kirkiri yadda za a yi mota ko za a yi kaza ko za a yi taya ko za a yi wani abu wani shugabanni ya ce shugabanni sun hana a haka muke so mu ji mu ga cewa sannan za mu yi da shugabanni suke kashe ƙasa ni tunanina ya hau kan cewa su ne suke da damar da za su kawo canji a ƙasa su ne suke samar da shugabanni su ne suke kawo ci gaba daga gurin su ake kawa in an rasa su ne suka kawo mana kuma amma fa kamar suna iya baki kokarin su tunda dai duba da cewar ko iya karatun da suke ba ɗaliban aikan mu karatun me suke ba wanda ake ba wa mutane a jami'a ina karatun yake gashi nan da yawa jami'a tana ba da ilimi wanda ya kamata da yara tunanin su bai tafi akan aikin gwamnati ba duk wanda ya gama ko agric mutum ya gama ko aikin gona an fito da wani ko aikin gona mutum ya gama sai ya ga ba aikin gona yake so ba sai an fito da wani sabon darasi na yadda ɗalibai za su koyi sana'o'i da kuma kirkirkir yaushe tun a shekarun tun a kwanan nan kace tun a shekarun ba ana magana shekara 60 zuwa yanzu har mun makara mun so mu makara shekara 60 fa zuwa yanzu ba su yi abin ba wasu kwanan nan za a yi yadda za a samar da sana'a kai ka ji a wancan lokacin ya Allah aikin ne baya wahala da sauransu shine da suka canja aiki ya rage da fara yin wahala kuma ka duba har mutuwa ake fa gurin layin neman aiki yau in ka ce guri kaza zai dau aiki zai dauki yara aiki idan zai dau mutum 10 sai mutum 1000 sun zo gurin yanzu saboda Allah in ba ana zalunta shugabanni ba ka ce shugabanni ne wasu wannan barna ya shugabanni za su da waɗannan yara
ya za su da su, me amfanin su waɗanda duk shugaba daga jami'a ke ɗauko masu ba shawara, ko ba haka ba ne? Ba su san abin da suke fitowa ba duk shekara. Gashi nan da an ce za a ɗauki yara har mutuwa ake a layin ɗaukar yara aiki, amma da a ce sun nusar da yara cewa wannan karatu da ake yi ga watakila ma suna koyar da wani abu na sana'ar da mutum zai dogara, suna ba su shawarwari wanda su ɗauke tunanin yara da tunanin holewa a rayuwa. Ma'ana ita burin yaran da ya gama jami'a ya hau mota ya samu babban gida ya kashe kuɗi